ban taba dogara da sannan mace za ta yi min ba saboda soyayya da mace za ta yi maka za ta iya zuwa kuma za ta iya tafiya saboda haka ba abin da zaka dogara kansa bane mace ɗaya ce a duniya duk abin da zai faru komai rana komai zafi komai inuwa ba za ta taba daina san ka ba ita ce mahaifiyarka a rayuwar nan da kake gani soyayyar da zaka ba wa kanka ita ce soyayya saboda babu wanda zai soka yanda zaka so kanka ban taba dogara da sannan mace za ta yi min ba saboda soyayya da mace za ta yi maka za ta iya zuwa kuma za ta iya tafiya saboda haka ba abin da zaka dogara kansa bane mace ɗaya ce a duniya duk abin da zai faru komai rana komai zafi komai inuwa ba za ta taba daina san ka ba ita ce mahaifiyarka a rayuwar nan da kake gani soyayyar da zaka ba wa kanka ita ce soyayya saboda babu wanda zai soka yanda zaka so kanka.